kaina na ce zan yi kudi, zan yi kudi, bana bacci kuma ba gyangyaɗi. Ka ku samu damuwa ku shigo. Ya taho? Ku shigo dukan ku ku samu damuwa. Kai. Wannan ma dan dawa wani. Ai babu ma kama wanga da gani ne ka san dan daba na. In yawa za mu koma ba. Gaskiya mu koma. Ku samu damuwa ku shigo. Ku ta dankalin ku. Miliyan 5 fa. Miliyan 5 ko? Wallahi. To shiga gaba. Yawa. Sannu. Kai. Masha Allah. Tun yaushe kake masaki? Tun yaushe kake masaki? Ai bayan miskinanci shi wanga. Har da taɓin hankali mental problem. Ya daɗe na kashe. Masha Allah. Ai haka nake so. Haka nake so. Ya daɗe na ɗai. Wato a takaice zan muku bayani. Ni ina dan siyasa ne. Ai mun ga fastoci tun waje. Yawa. Ai yanzu kuɗin ga account ɗina za a tura su. Miliyan 5,500. Wallahi ba rage ba. Cas za a tura musu kasu. Amma ku saurari abin da nake cewa. Ina son in koma kan kujerata. Kun san zaɓe ya kusa. Kama koma. To shine na je gurin boka na. Bo. Boka ba wai malami ba. Da game? Ƙwarai da niya. Na je na gaya mai na ce mai ina son in koma kan kujerata. Bokan nan da ya yi dubi sai ce excellency za ka koma kan kujerarka amma sai ka samo min miskinin nan da jinin shi da naman shi da kashin shi za a markada a hada da abin da za a hada a yi min sabulu wanda zan dinga wanka da shi har na tsawon kwana 7. Masha Allah. Dama kuma mu lahiya lau muke. Yanzu mai girma kyaman kana nufin kenan bakan sannan dur ƙarya ta. Ƙarya ce, tarko ne, kana nufin ka ce lafiyan kalau? Broda, wallahi ina da lafiya, mallan aikin ka ba zai yi ba. Ai kwaran kuɗa na sai yayi, billahi allazi la ilaha illa huwa sai yayi. Kai za a karya ka, idan aka karya ka za a ajiye min kai har sai kai tsawon sati 1. Shin mu ɗime kan kai gurin boka na. Broda, wallahi kana kama da yana. Ƙarya ka kai ɗaya uwarka ta aiwa. Ina? Ku karya min shi. Wallahi ya san ni mai lafiya ne. Ku